zai faro ne da batun wata caɓalin cakwakiya ko mu ce caɓiya miya da kalanzir cin biredi da aidin. Don kuwa wani magidanci ne mai suna Sani Umar Gwarzo ya fito yake roƙon babban kwamandan hukumar Hizba da gwamnan Kano da sauran malamai masu huɗuba akan mumbari kan su tashi tsaye wajen daƙile abin da ya ce yunkurin cin zarafin aure ne tare da ƙoƙarin kangarar da matan aure daga gidajensu. Sani Umar Gwarzo ya ce girme tusar baƙo suke aure da matarsa Hafsa Tuge kuma auren soyayya suka yi, sai dai ya ce bayan wani lokaci kawai sai ya lura Hansatin ta fara sauya ɗabi'u, ƙarshe ma ta tafi Abuja da zimmar ziyarar kwanaki 2, amma ba ita ta dawo gidansa ba sai bayan kwanaki 5. Ya ce abu kamar wasa, kwatsam wata rana sai ya ji ana gaya masa cewar ai Hansatu matarsa ta zama sele, wato ta zama jarumar fina-finai, har kuma ta fito a wani fim mai farin jini mai suna Amaryar TikTok. Don haka yake mamakin cewar anya kuwa haka za a ci gaba da zirawa tarbiyya idanu a ƙasar Hausa? Sani Umar Gwarzo angon jarumar TikTok ya ce abin da ke faruwa tsakaninsa da matarsa a yanzu babu abin da yake tunawa illa tsohon karatun makaranta da aka yi masa na bayyana masa alamomin tashin alkiyama. Ya kuma jaddada cewar har yanzu Hansatin matarsa ce. Haka ake rayuwa, mace da aurenta kusa ta a cikin ilimin koyo da reta, rubuta mata bude mata ido da kuɗi, dole da mataki akan haka na abin mu haƙi na ina kuma roƙon gwamnati ko wasu magunta su shiga wannan lamarin akan wannan darata. Sai dai a nata bangaren Hansatin ta ce wannan miji fa tsohon mijinta ne, domin a faɗarta magana aure yanzu babu tsakaninsa da ita. To gaskiya magana shi ba gaskiya bane ba ni da aure da shi. Sabida shi da kanshi yayi kalami wanda ya kawo ƙarshen aure na da shi. Tun lokacin da muka samu matsala da shi na dawo gida, na zauna akan zaman idda. Na yi idda ta wata 3 cikakkiya. Bayan na gama na ci gaba da sabgogi na tunanin wannan furuci da yayi, kuma da na dawo na zo na zauna ina idda na ga bai tunkare ni ba, bai tunkari wani nawa ba, bai neme ni ba, so sai na tunanin cewa tabbas hasashe na ya tabbata cewa wannan magana da yi yana nufin tabbas abin da ya faɗi haka ne. Sai dai Sani Umar Gwarzo mijin Hansatu ya ce wannan zance nata zance ne yasasshe mara tushe. Ahmad Bifa shine shugaban shirin Amaryar TikTok. Ya ce sun bi dukkanin sharuɗa da ƙa'idoji kafin shigar da Hansatin cikin wannan fim. Ita yarinyar nan da ta zo harkar fim ta yi rajista da ƙungiyoyin Kannywood, wadda ya haɗa da ina jin Artist Guild da kuma rajista da ake yi da Census Board. Wadda shi wannan Guild of Artists ɗin aikinsu shine dole sai kin zo da garanto, an tabbatar da kin zo da wani ki ginshiki wadda ya tabbatar da babu matsala da yadda iyayenki za a yi wannan harka. Saboda haka a matsayinmu na producers mukan yi amfani da wato wannan dalili. Idan mace tana da rajista to mun tabbatar da ba ta da matsala, za mu iya mu'amalar harkar fim da ita. Ahmad Bifa ya ce Hansatin ma ba daga fim ɗinsa ta fara fitowa ba, don kuwa ta yi fina-finai a baya masu yawa. Don haka ya kamata a duba waccan magana. Akwai wata alaƙa da ni nake da inda take zaune a Kano, gidan yar babarta. Nan aka introduce min ita, aka kuma ce min ma ta fara yin harkar fim, don ta yi wani fim mayafin sharri, ta yi fina-finai dai irin ƙananan fina-finai haka 3, 4, 5 haka. Ga bincike da muka gudanar mun gano cewar ita Hafsatu Tuge ta fito ne a cikin wannan fim na Amaryar TikTok a matsayin tauraro mai walƙiya. Don haka ba ma wata rawa ta taka ta a zo a gani ba. Hatta ga jigo da ta taka rawa a cikinsa, ai ma ba jigo jimla ba ne, domin kuwa jigo ta haƙiƙi ne. Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen bincike da ɗaukar mataki kan batun, kamar yadda shugaban hukumar Ismail na Abba Fakalla ya bayyana mana. Da farko dai ba wani korafi da muka samu ta ɓangaren shi mijin ko iyayenta daga su akan wannan fim da aka sata. Amma tun da yanzu mun samu labari sahihi ta bangaren wato kafar yada labarai taku, to za mu bincika domin mu ga mai fim din, kuma mu ga waye ya shirya fim din, waye kuma ya gabatar da fim din, sannan mu ga ta yadda za a magance irin waɗannan abubuwa da suka faru. A sauraro za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, don kuwa mahaifin Hansatu ya yi mana bayani kan wannan badakala.